بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. من جدد غودير مغا الله سبحانه وتعالى wanda ya sake kaddara hada fuskokin mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Mus'ab ibn Umair radiyallahu an, dake wannan unguwa mai tarin albarka, unguwar Rimi Naita Layout, a wannan dare mai albarka na Litinin yinin Lahadi 8 ga watan Jumada al-akhir hijrar Annabi Muhammad صلى الله تعالى عليه وآله وسلم دغا بيرن مكة زوا بيرن مدينة منا شكرا ألف داري هدد أربعين دهدو يوز أكانمو دشغا وطن أزمير رمضان ميا البركة غواند الله يجاو قوانا يباشي سواري وطابيو دقوانا عشرين دبيو. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya muna daga cikin waɗanda za su rabauta da ganin wannan lokaci mai albarka, wanda yayi daidai da 1 ga watan 1 watan Janairu shekara ta 2023. An shiga sabuwar shekara ta ƴaƴan mission. Kalandar ƴan albashi, kalandar Gregory. Allah ta'ala nake roko ya kare mu daga kowanne irin sharri, ya kuma sada mu da dukkanin alkhairansa. Kuma muna gabda shiga watan da za a gabatar da babban zabe a wannan ƙasa Najeriya, wurin zabin shugabanni a ƙarƙashin wannan bakin tsari na demokradiya. Allah ta'ala muke roko ya maida mu kan tsarin mu na alkur'ani. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa ayi zabubbukan nan lafiya a ƙari su lafiya. Muna roƙon Allah ya kare jinanan ƴan Najeriya da dukiyoyin su da mutuncin su. Allah muke roƙo ka zaba mana shugabanni na ƙwarai, wanda koda a ƙarƙashin kafirci ne za su yi adalci su ajiye komai inda yake. Allah kai mana zabi na gari. Yau za mu tashi akan sahabi Nu'aym ibn Mas'ud, shafi na 397. An gani nan ne ko?
Malam yace Nu'aym ibn Mas'ud rajul ya'rifu anna al-harb khud'a. Nu'aym ibn Mas'ud fatan yakizu al-fu'at al-ma'i adh-dhaka kharraj wallaj la ta'uquhu mu'dila wa la tu'jizuhu mushkila yumathalu ibn as-sahara بكل ما هباه الله من صحة الحدس وسرعة البديهة وشدة الدهاء ولكنه كان صاحب صبوة وخدين متعة كان ينشدهما أكثر ما ينشدهما عند يهود يثرب فكان كلما تاقت نفسه لقينة أو هفى سمعه لوتر شد رهاله من منازل قومه في نجد ويمم وجهه شطر المدينة حيث يبذل المال ليهودها بسخاء ليبذلوا له المتعة بسخاء أكثر ومن هنا فقد كان نعيم كثير التردد على يثرب وثيق الصلة بمن فيها من اليهود وخاصة بني قريظة ولما أكرم الله الإنسانية بإرسال رسوله صلى الله عليه وسلم بدين الهدى والحق وصدأت شعاب مكة بنور الإسلام كان نعيم بن مسعود ما يزال مرقيا للنفس إنانها فأعرض عن الدين الجديد أشد الإعراض خوفا من أن يهول دونه ودون متأتي ودون متئه ولذاته ثم ما لبث أن وجد نفسه مسوقا إلى الاندمام في خصوم الإسلام الألداء مدفوعا دفعا إلى إشهار السيف في وجهه لكن نعيم بن مسعود فتح لنفسه يوم غزوة الأحزاب صفحة جديدة صفحة جديدة في تاريخ الدعوة الإسلامية وخط في هذه الصفحة قصة من روائع قصص مكايد الهروب قصة ما يزال يرويها التاريخ بكثير من الانبهار بفصولها المحكمة والإعجاب ببطلها الأريب اللبيب ولتقف على قصة نعيم بن مسعود لا بد لك من الرجوع إلى الوراء قليلا فقبيل غزوة الأحزاب بقليل هبت طائفة من يهود بني النضير في يثرب ورفق زعماؤهم يهذبون الأحزاب لحرب الرسول عليه الصلاة والسلام والقضاء على دينه فقدموا على قريش في مكة وهردوهم على قتال المسلمين وعاهدوهم على الانضمام إليهم عند وصولهم إلى المدينة وضربوا لذلك موعدا لا يخلفونه ثم تركوهم وانطلقوا إلى غطفان في نجد فأثاروهم ضد الإسلام ونبيه صلى الله عليه وسلم ودعوهم إلى استعصال الدين الجديد من جذوره وأصروا إليهم بما لم وأصروا إليهم بما تم بينهم وبين قريش وآهدوهم على ما آهدوها عليه وآذنوهم بالموعد المتفق عليه جميل صحاب من يوشيني نعيم بن مسعود نعيم بن مسعود رجل يعرف أن الحرب خدعة متمن ديكي سنن تشيوى للياكي دان زنباني متن وان ديكي سنن للياكي دان زنباني نعيم بن مسعود فتن نعيم بن مسعود متاشيني سورييني ميجيني أجكا يكيز الفؤاد me farkakkiyar zuciya zuciyar shi a farke take me farkakkiyar zuciya almaiyuz zaka
mai tsananin kaifin kwakwalwa. An gani? Shine shadidul zaka, mai tsananin kaifin kwakwalwa. Walla kharajun wallat, mai yawan shigi da fice, mai yawan shiga da yawan fita. Yana yawan shiga, yana yawan shiga ya fita, ya shiga ya fita, saboda yawo a bayan ƙasa. La ta'uquhu mu'dila, mu'dilatun, wata mas'ala mai wahalar warwarewa. An gani? Mas'ala wacce ta gagara, mai wahalar warwarewa. La ta'uquhu, ba ta gagararsa, baya da za a yi ta gagari shi. Wala tu'jizuhu mushkila, wata mushkila ko matsala ba ta buwayarsa, ba ta gajiyar da shi. Yumassalu ibn as-sahara, ana ɗaukan shi kamar ɗan sahara. Bi kulli ma habahu Allah, saboda dukkanin abin da Allah ya bashi. Min sihatil hadisi, na daga kyakkyawan tunani, kyakkyawan zato. An gani? Shine min sihatil hadisi, na daga kyakkyawan zato da kirdadu. Wa sur'atil badiha, da saurin fahimta, yana da saurin fahimta. Wa shiddatid daha, da tsananin hankali, yana da tsananin kaifin hankali. Shine yana da tsananin hankali. Walakinnahu kana sahiba sabwa, amma duk da haka sai dai ya kasance mucin ne, ma'abocin wasanni. Yana da yawan son wasa, ma'abocin son wasanni ne, ma'abocin wasanni ne. Wa khadina mut'a, an gani? Kuma aboki ne na jin daɗi, ɗan jin daɗi ne. Duk inda jin daɗi yake, to abokinsa ne, yana tare da wannan gurin, yana tare da wannan jin daɗin. Kana yanshuduhuma, ya kasance yakan nemo waɗannan abubuwan guda biyu na wasanni da kuma jin daɗin. Aksara ma yanshuduhuma, mafi yawan a inda ike nemansu, inda Yahudi Yathriba. An gani? A wajen Yahudawan Madina. In yana son wasannin shi mafi yawa, to wurin Yahudawan Madina yake nemo wasannin. In kuma yana son wani jin daɗi ne, ma can yake zuwa ya jin daɗinsa. Duk lokacin da yake neman ɗaya daga abubuwan nan guda biyu, to mafi yawan neman da yake yi in zai je, yana samun shi ne a gurin Yahudawan Madina. An fahimta? Yahudawan Yathrib. Fakana kullama taqat nafsuhu liqainatin, sai ya kasance a duk lokacin da ransa ya bai gantu ga wata zabiya. Qaina a nan zabiya, mawaƙiya wadda za ta yi waƙa, ta yi waƙa. Dama mutum ne mai, kar ku manta, an ce shi kana sahibu sabwa. To duk lokacin da ya ji ranshi yana so, ranshi yana bege ga wata zabiya mawaƙiya, auhafa sam'uhu liwatirin, ko kuma sauraren shi ya zama hafa, ya kada liwatirin ga kiɗa, sauraren shi ya kada ga sanya ji kiɗa. Shadda rihalahu, to sai ya ɗora sirdinsa kawai, sai ya bar ya ɗoro sirdi. Da yan an ce an ɗora sirdi, raƙumi tafiya za a yi, shine sai ya shirya shirin tafiya. Sai ya ɗora sirdinsa, min manazili qaumihi fi najd, an gani? Tun daga gidajen mutanen shi a cikin Najd, daga nan zai ɗauro raƙo, ya shirya niyyar tafiya, ya ɗora sirdinsa tun daga gidajen mutanen shi a cikin Najd. Wa yammama wajhahu, kuma ya juyar da fuskan sa shatural madina. Shatural madina, nahawal madina kenan, wajen garin madina nan za a ga ya taho. Haythu yabdhulul mal, a inda yake bayar da dukiya, malam, a inda yake bayar da dukiya. Li yahudiha, ga yahudawanta, kuma dukiyar da yake bayarwa bisa kha'in, da karamci. An gani? Shine karamci da kyauta, ba kuma ana aka ce mutum sakha'un ne, wanda yake bayarwa ba lissafi, saboda karimi ne. Amma shi ma fa yana yi ne don shi ma su kyautata mai, yana zubar da ruwa ne don ya taka damshi. Abin da yake yi dinnan, su ma li yabdhulu lahul mut'a, domin su ma Yahudawa su ba shi jin daɗin da yake so. An gani? Bisa kha'in aksar, su ma da karamci fiye da yadda ya musu.
yana so yadda ya musu karamci din nan to su ma an san tashi yadda shi dadi tsirama masa fiye ma da yadda ya musu bukatar sake da kun ga wannan yana gwada mana cewa ashe tun lokacin jahiliya ake samun zabiyoyi annabi rahama ya fada a hadisi yace idza tukhizal fai'u dawlan wal amanatu magnaman waz zakatu magraman wa ata'a ar-rajulu mara'atahu wa aqa ummuhu وعدنا صديقه وأقصى أباه وظهرت الأصوات في المساجد وساد القبيلة فاسقهم وكان زعيم القوم أرذلهم وأكرم الرجل مخافة شره وشربت وظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتكبوا عند ذلك ريحا حمراء وزلزلة وخسفا ومسقا وآيات تتابع كنظام بال قطع سلكه فتتابع النبي يتي إذن كغا أيريك دوكي يركسا تغنيما دول تنازاغا واتكانين ينصر روسنا ساتشوكو دنكسا سو كدكي جندادي أي واني كليكني انكا كلا سو كدكي جندادي تو إذن كغا إذا كان الفيء دولا الفيء أنا دوكي يركسا wanda Allah ya bayar ta ganima ba tare da an yi yaki ba ko an zaburi doki ko raƙumi kaga dukiyar ƙasa ta shiga idan dukiyar ƙasa ta zama dawlan tana zagayawa tsakanin yan tsirarun mutane malam suke jin dadin kudin ƙasa Allah ya tsare wal amanatu magnaman amana ta zama ganima kamar ganima duk wanda ka ba amana zai cinye ta hankalin shi kwance to yau haka muke ciki yayi duk wanda zaka ba amana a yau sai Allah ya kare ko amanar meye kuwa baka yi sa abu sai ya taba waz zakatu magraman zakata zama kamar haraji zakata koma haraji masu kudi su fita haƙin Allah gani suke wani haraji ne Allah yake kakaba musu da manzon sa ba sa zakka ba haka suke gani ba ba sa zakka waz zakatu magraman wa tu'allima li ghairi ad-din aka koma ana neman ilimi ba dan addini ya ci gaba ba kaga yara kanana suna raina malamai suna raina magabata yaro bai je ko ina a ilimi ba da ya dan yi leke-leken shi kawai sai yazo ya zama babban malami ya dibi manyan malamai ya rika wulakanta su ai kaga wannan masifa ce ana neman ilimi ba dan addini ba duk ilimin da yake na addini ne dan Allah wallahi sai ya karawa mai shi tsoron Allah da tawadu ba zai taba raina wani ba na gaba da shine ko na ƙasa da shi zaka samu ilimin nan yana sai tashi ilimin addini inda dan addini aka neme shi sai da ya ƙara tarbiya to amma an yi da mummunan niyya dama sai a fandare Allah ka tsare wa ada'a ar-rajulu mara'atahu wa aqa ummuhu mutun yayo matarsa da'a ya saba ma uwarsa ko baka bane akwai wanda an abu kake nima sai a ce je ka wajen hajiya ko uwar shi na nan ka ce ai baba shi na nan a ce kai wallahi ba zai yi ba dan ka je ka ga yawa maman shi ka je gurin hajiya ko baka bane da yawa fa ya yadda ya saba da uwar shi amma ya shirya da matarsa yawa matarsa da'a ya saba mawa uwarsa duk mutumin da ya fifita matar shi akan uwarsa Allah ya tsine mishi albarka wannan tsinan nan da ne ah to uwar ka ta yi wahala da kai ta goya ka ta ma ka zo kana wulakanta ta ko baka bane kana wulakanta ta wata ma da uwarka da matarka gida ɗaya suke ba abin nan amma ka fi goyen bayan matarka kana cin mutuncin uwarka akan matarka za ta zo ta gaya maka magana sai ka hauka zo ka taimaka ma uwarka faɗa ko kana ga in mata yadda kenan ma in mata yadda ma wallahi ba za ta zo gidan ba za ta ce ita ba za a kawo mata matsala ba wai kai take gaya wa uwarka matsala ce no mu ma gaskiya mai gida ba za a kawo mana matsala ba fa muna zaune lafiya kaga ke wata ne maka dabara wai in ta zo ai za a ta samu matsaloli kasa to wato uwarka ce matsala ba za a kawo matsala ba ko to ai kaga inda ka san me kike to an shiga masifa an fara zama an fara samu matsala go ba tun daga nan aikin kawo matsala ma tun daga ce uwata matsala ce abu ai ya baci kuma Allah ya samu gani kai haka muke ciki wa adna sadiqahu wa aqsa abahu
ya jawo abokin shi ko sai ya nisantar da baban shi yau wani abokin shi na business ko abokin shi bai so su samu sabani amma uban shi fa bai damu da shi ba amma abokin shi in kaga yadda suke abin nan ya san sirrukan sa ya jawo abokin shi kusa fa shine abokin shawara san abi ya faru zai ba shi shawara amma uban shi yana ga ba kauye ne ba zai iya zuwa ya ce wa baban shi ga shawara kuma babanka ko me kai a duniya na rantsa da Allah abinda zai hango ba za ka hango shi ba kuma duk wani aboki da zai baka wata shawara billahi lazi ba kamar babanka ba dan ya fi kaunar ka sama da kowa ka shiga problem wancan abokin naka kili dan kana da shi abokan ne da yawa su dan kana da shi ba suna zaune da kai dan Allah bane daga nan da babu za su bace iyayenka ne ya zama dole ko babu za su haka ne ko ba haka ba to kuma an ka lura haka miki wa adna sadiqahu wa aqsa abahu وظهرت الأصوات في المساجد مرياتك أمتنا دقوا تكيم مسلاتي يزوما كرا مسلاتي مسنكوما بعدن كرا توبا بعدن أمبتن الله با نغمريو تكيم مسلاتي أنا تبيدي أوي وساد القبيلة تفاسقهم كاقا قبيلة قبيلة واندذي شو غبان شي تفاسق انصني سي أنسى مصوهن أنكلوب كوي سي أتشيني مي أمبوا ya gaba tsiyashi ko ne wallahi gugagge ne ko baka bane ko yau shugabannin ku ka lura da kyau sai fasikin ku annabi yace shine zai zama shugaba wakana sai abin nan kaume fasiquhu Allah ya tsare mu wa ukrima ar-rajulu makhafata sharrihi aka koma ana girmama mutum saboda tsoron sharrin sa in kaga ana girmama mutum ayo haka ne ai in kaga ana girmama ka to an san mutum masharranci ne ana tsoron shi ana tsoro to dan zaka ga ana girmama shi ana bin shi saboda masharranci ne haka muke yanzu Allah ka tsare mana imanin wa zaharatil qainat wal ma'azif kaga gurin yazo al qainat shine jamu al qina zabiyoyi suka bayyana mawaka iri iri yanzu ga sunan mawaka ne ko ina ga sunan sun cika duniya mawaka suka bayyana والمعازف كاي يكين كدا إري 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 هر الدين ينزل كاي كدا أكيش بودش وظهرت الكائنات والمعازف وشربت الخمور أكا كوما أنا شن كاي يكين ماي كاي ماي يا يوا كاي ماي مسمى كودين بانيلين توتلين ما غونغون النن نتاري كذي كميس كغني يا إيز هذا saboda mutane na sha Allah ka tsare mana imanin kwanan baya wani yazo zai siya ya zo chemist mai chemist din ba yaran su daya ba sai dan kabilar su mutum yazo ya sai magani sai ga dan kabilar su din yazo yana so ya sai irin wannan magani amma da suna magana ne da yaran su shi ba jin yaran sai ga suna tajayayya da wannan mai chemist din har ran matashin ya baci suna tajayayya to ya gaba siyayya sai matashin ya fita sai ya biyo matashin ya ce me yake faruwa ne sai ya ce na zo ne zai sai irin wannan kayan shayayen ashe yana raba wa ƴaƴan Hausawa shine da yazo zai siya ya ce me ai wannan ba irin naku bane na yaran Hausawa ne ba irin naku bane na ƴaƴan Hausawa ne kaga tunda kabilar su daya bai da siyan mai ya sha ba na yaran Hausawa ne a unguwar Hausawa suke kafa chemis suna sai da irin wannan ana kallon su to mu ma kuma akwai wanda kaji fa yana kabilar tashi yana kishin nashi mu kuma yanzu mutane muke bude chemist din suna bata yaran mutane saboda dan abin da za su samu na kudi suna sai da kayan mai wa shuribatul khumur Allah ya tsare wala ana akhiru hadhihi al ummati awwalaha karshen al umman nan suka zo suna zagin na farko wal bisatil harir ko aka koma ana sanya tufafin al hariri ولئن آخر هذه الأمة ولا أنا آخر هذه الأمة أولها كرشن الأمة أن يقوم ينس إني ونفركو بحكا مشي تكيبا وصل زاجي صحبا النبي هالدنيا تنقي زاي متو زاي وصل الأمة دسك كيس صحبا من زن الله بزايب كما سنة مؤمنين دنسوشن القرآن سنة مؤمنين نفركو سنة مؤمنين نجفكيا أوجان الله Allah ya tabbatar ya ba su lambar imani a ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani sai mutun ya koma su yake zagi kaga karshe an zo ana zagin mutanen farko
Allah ya tsare mana imanin mu. Sai manzon Allah ya ce to idan ka ga waɗannan bala'o'i to ka jira abin da zai zo. Falyartaqibu inda zalika rihan amra. Su jira zuwan iskar wuta. Wuta ce Allah zai sako, iska ce ta wuta, jazur ta bala'i, iskar wuta. Wa khasfan wa masqal. Za a rika shafe su wa zalzalatan, girgizan ƙasa. Za a rika girgiza ƙasa wa khasfan wa maskan za a rika shafe su Allah yana bude ƙasa su nitsi Allah ya dora wa mutun jinya in ya kalle ka haka sai ka juyar da kanka tun kan ya mutu an juya fuskar shi daga sifar dan adam wallahi akwai wanda in ya mutu za ku mai wanka sai ku daura kan shi zanin da aka rufa mai sai dai ku dauka ku daura kan shi dan ba ku iya ganin fuskar shi fuskar ta juyi akwai wanda ledar bagi za ku ci a so muku irin yellow and black in kanshi ba kato bane kusa kan a cikin kulli to zai rinka zuwa da takuya za ku ne mutum wanka zama dole ya je hana ka bacci Allah na ga muku Allah kai kana wanke gawawaki wani yana mutuwa wallahi za juya fuskar shi in ka kalle shi haka ko wallahi ba za ka sace to kuma kana wanke shi ya za kai sai dai ka rufa kan kware to ai akwai cikin shekul qahtani dattijani yana daga cikin masu gabatar da aikin alheri ya taba shigan wankan shi da ma duk inda akai mutuwa ana kiran shi saboda ibada ce mai muhimmanci sai wani yaro matashi ya ce farin balarabe malam farar fata ya mutu sai aka kira shi ya mai wanka wallahi ya ce yana shiga kan gawan nan an tube ta ya tube zai kawai sai ya ga gawan nan ta koma ta riki da bakirkirin kaman bakin gawayi yace yaro ne balarabe farar fata me kyawun fata fari abu amma ya riki kaman bakin gawayi ya dau hannu haka sai ya ji tsoro ya kasa taba gawas ya kirkide nan take sai ya fito sai ya samu baban yaron a tsaye a kofa sai yace kai ne baban yaron nan yace yace to ku je ku wanke gawanku sai baban yayi mamaki yace algafata malam ya kuma zaka ce ka shiga yace a uban na lekawa sai ga gawa dan shi baki kirin kamar gawai da mallan ya tambaye shi me dan kai ki da ka sani yace dan shi yana wasa da sallah irin larabawa larabawan nan ne yan sharhuliya wayanda sallah bata dame su ba to ko ba yar larabawa ba yaran mu nawa ke kula da sallah yanzu kai iyayen ma mutun nawa ke kula da sallah balle yara wallahi rashin sallah da baban ya fada ita ta rikidar da fata shi nan take Allah ya rikide shi kaga sallah ba a bar wasa bace ginshikin addini ce ta koma bakikirin shi ma gudu yayi bai taba gawar ba shekul qahdani wallahi ya gudu to kai sai ka tsaya kai ma ga fito baka ce ga ta kuje kan kayan ku to tunda kaga mutane ma wani ba sanin kimar malamai suka yi ba ko ba gaskiya ba in kaga ana neman ka an yi mutuwa ne ko za a yi sallah ko za a raba gado gadon ma ba wani ba za su baka ba kwana tunani gaskiya ne ina ga mu gaskiya kai ne imamu gatan gawa ko ta gawa a hada ka da ita kai ta karo kowa yana can waje an sa ta a makara kai zaka wanki a dauko ta kurin kai ka zan me ka gani mutanen kirki na nan to in ba wannan dabi aka gyara ba akwai matsala ko ba gaskiya bane Allah ka ba mu iko mu gyara halayen mu dan mu cika da imani wallahi akwai wanda fuskar shine masaq khas a shafe ku a ƙasa ƙasar ta bude ku shiga bayan an girgizan ƙasa ai akwai wanda ƙasar za ta basu amma za ta bude ka shiga ciki sai ta shafe yadda aka nutsar da dan karuna haka Allah zai rinka bude ƙasa yana nutsar da wasu masaq kuma yadda aka yi masakin wayannan ashabu sabta aka mai da su burai aka mai da su aladu halitta kaza a canza wani daga jinya ma in ya kwanta za a canza halittarsa daga jinya kai akwai wanda fa in ka zo yana jinya za a ce ba a shiga saboda ƴan uwan sun lura duk wanda ya shiga zai fito hankalin shi a tashe wani kuma abin da ya gani zai je ta surutu sai kaga an sa gate duk wanda ya zo wallahi kowa ya in ba na jikin shi na kusa wanda ya kama dole za a bari ba wallahi ba sa bari a shiga kan shi bai mutu ba amma za a hana shiga to an ce ka je ka duba mara lafiya kai mai addu'a an hana ka shiga ka san akwai matsala an ka zo ku a ce an likita ya sa shi kan ka'idar magani ko kaza in wannan ne kaga ba matsala amma wallahi wani Allah ya canza halittarsa ne tun bai mutu ba kuma wannan abin ku sani ƴan uwa mu yi ta kanmu kowa ya ji tsoron Allah mu nemi kyakkyawan ƙarshe wajen Allah dan mu san wani irin ƙarshe za mu yi ba Allah ka ba mu sa'a tafiya
kuma mutum duk abin da ya shuka shi zai yi me shi zai girba musamman mutum ya zama mai sihiri ne ya harbu wannan ya harbu wannan ya harbu wannan ya hana wannan zaman lafiya ba haka muke ba ya harbu wannan yana sana'a goyi yana ya harbo shi ya je gurin ai tarafa tsafi to duk wanda ya tashi mutuwa yana wannan harkar ka jira ka ga karshen shi ba su gamawa lafiya sai ya ringa ribewa kamar lemu ka san lemu gaba da yake ribewa ya lemu yake ribewa to kafin ya mutu kowa su ya gudu wani zai rike in kuma Allah ya ga dama a duniya ya ma ya ki nuna wa ya bari ya dinke shi da gaske in ya je gaban shi to duka Allah yana gwada irin waɗannan darussan amma mai hankali ke ganewa ba kowa ke fahimta ba Allah ka ba mu sa'a wa min huna an gani malam yace to daga nan ne faqad kana nu'aymu kaseera taraddudi ala yathriba haqiqa nu'aym ya kasance mai yawan kai komo shine at-taraddud an gani mai yawan kai komo ala yathriba ga ina ga madina domin cin yake samun biyan bukatar sa na wasanni cin yake samun biyan bukatar sa na jin dadi ina fata an gane to sai ya zama yana yawan kai komo shine mai yawan kai komo ne ga yathrib wasiqa silati biman fiha mai amintacciyar alaka da waɗanda ke cikin ta mena lehuri daga yahudawa shine wasiqus sila an gani mai amintacciyar alaka biman fiha da waɗanda ke cikin yathrib din mena lehuri daga yahudawa wa khassatan bani quraiza tumbalanta na ma yahudawan bani kun san garin madina yahudawa ai kabilu uku ne akwai banu quraiza akwai banu nadir akwai banu bani kainuka waɗannan sune kabilan yahudawa na madina ولما أكرم الله الإنسانية بإرسال رسوله صلى الله عليه وسلم كما آيين دا الله يجرم ممتن تكاتا لن عدم أنغني دوامين أيكو النبي محمد لن عدم أكا جرم ما آيين دا الله يجرم ممتن تكاتا لن عدم بإرسال رسوله صلى الله عليه وسلم دا أيكو منزنش سيرا دا أمينش سنتبتا غريش بدين الهدى والحق دا الدين الشريعة دا غسكيا وصدعت شعاب مكة بنور الإسلام صدعت أنا عملعت واسوا شيني شعاب مكة قرركن غرم مكة كانوا واسوا دوان قري أمكة كساني وصدعت يزما ياتشكا ياتشكا بنور الإسلام ده هسك مسلم كان نعيم ابن مسعود شينو عيم ابن مسعود بيغشي با يا كسان تشيكو ما يزال بيغشي بمرخيا للنفس إنانها bai gushe ba yana mai sakin linzami ga ranshi kaga ya saka maransa mai linzami ko da Allah ya aiko addinin da ya girmama dan adam da mutuntakar dan adam to shi ba bai bar sharholiyarsa ba bai bar me ba bai bar sharholiyarsa ba fa a'arada anid dinil jadid sai ya kauda kai daga sabon addini ashaddal i'rad mafi tsananin kauda kai ya bujirewa addinin mafi tsananin bujirewa ya saba ya bujirewa musulunci خوفا سبود جنس ورو أن يهول دون هو دون متئه ولا ذاته أنغني سبود جنس ورو كذا الدين أن يشجت أكاني شرجن دا إنسا دهولي وصديك شين دليلي كوي كر الدين هنا شو أن أبو بوا سيد ما يجابايا شيسا دك إندي وان شي كجت أوهم بنزا تدا ما يارم بزاني أنا سامن تشنجي تكين هكمر الله كجيارو يا تانسو أمو غورايوا a ƙarshe in tsufa yazo sai kuma ya shi ka ganshi ya kama addini mala ya rike ana samu wannan lamari ne na Allah wani kuma zaka ga a yi rayuwa mai tsafta sai tsufan ta zo sai ya karkace amma majority abinda mutun ya taso akai akan shi yake tsufa kuma akai yake mutuwa larabawa suna cewa man shabba ala shay'in shaba alai wa man shaba ala shay'in mata alai wanda din ya sake tunda kuruciyarsa ya saba da wata barna to in bi hankali ba zai furfura a cikin wannan aikin idan ko ya furfura bai bari ba to zai mutu akai kuma waladin mutumin da ya kai shekara 60 kaga da shi ake kati ana buga karta da shi shekara 60 yana smoking ƴaƴan shi na kallo yana shan taba yayar shekara 60 dan club ne shekara 60 da shi ake musun kallon kafa NG kokin shi ya tara yana da club suna ta musu da yara shekara 60 bai babbarna da fasadi ba an yanke mai uzuri duniya da lahira Allah ba uzurin da zai karba na shi
حديث ني اتكين صحيح البخاري النبي صلى الله عليه وسلم يتي أعذر الله إلى مرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة راجحين قولي شيني تزرد الله ذي باك أدوني باك دعوذري أرانا القيامة الله يتي كافري والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل خفور وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير الله تعالى نسكا كفرت صنع ده وتجع النما باء ينكي مسه كنشي بل تناس موت كما باء سوء قاموس دقا عذابتا كما رحكا ميكي ساكن تاو دكا ميوان كفرت وهم يسترخون فيها الله تصنع هرقو والنيمان آقاجي أتكنتا إنك ديب رد الأذهان ما لن يتي أنا معنى يسترخون يتي يستغيثون بشدة وعويل صنع نيمان تريو صنع نيمان آقاجي تكين ثاناني ده كما هرقوة مريا صنع أقاوة صنع كوكا صنع يو صنع نيمان آقاجي ربنا أخرجنا يا أبنجد مكفتد مؤمن هذا قوانا عذابا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل زامي أيكي نقريكو ما باين واند موكسن تيمونا أيكتاوا أيكم مكرا أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر أشيب مرايد دكوما مكباكو صوالي لوكا تند مكباكو يكا ماتم يتناني يتناني أتكوما نشكر منباكو صوالي تنكنا تيوا بابا بابا يزو أنكوما أفهمو لكوكوني منيا duk abin da za ku ake nema duk iyayenku sun mutu dama ba a neman ka waye dama da kai duk abin da za iyayenku ke yin sun kare ku ne kuma kuna kafa wasu wata ran za a zo yadda wayannan da ku kafa za ku tafi kuma su dago haka rayuwar take duk wanda ka gani yau ya zama babba da ba a kula shi daga baya ya hau shi ma zai wuce na kasa za su taso wallahi wannan kaida ce sunna ce ta rayuwa shi yasa in Allah ya baka tsawon rai mutun ya kai shekara 60 wannan hadisi malamai suka ce shine fassarar wannan tazarar lokacin shekara 60 an yake maka uzuri hadisi yana cikin sahih al-bukhari saboda haka Allah ya ce fazuqu kun dana azaba eh waja'akum an-nazir ko me gargadi kuma yazo muku fazuqu kun dana azabar Allah fama liz-zalimin min nasir shi sa ibnu uwayna da ikrima suka ce an-nazir anan shine ash-shayb furfura furfura duk da yake yanzu furfura akwai ta wahala kananan yara za ga duk sun yi furfura Allah ina gaya maka ita ma tafi yawa yanzu ko ba ta shekaru bace wallahi kai da garin fuskar dati yara kanana za ka su da furfura saboda wuyan rayuwa mala to wannan rayuwa Allah wuyannan Allah ya saka mita wahalam yuhala akan addini dai mu dan ya kode mala kuma shi bai ba Allah ba to Allah ka datar da mu to dan haka nan yan uwa mu sani cewa babu riba irin bin addini yanzu dan Allah maganar da Alhaji Aminu dan tata Alhaji Aminu Alhassan dan tata ya faɗa ai ta isa wa'azi ku diba wannan mutum attajiri ya taso gidan kuɗi gidan wadata me kuma shi ba ma'aikacin gwamnati bane dan kasuwa ne kalli kuɗin da suka tara ana maganar alasawa amma ku diba an kai mai ziyara ɗan siyasa ya nemi su wa'azi yace wai shekarar shi 90 a duniya ba inda bai da aboki a Najeriya da duniya ai kuɗi ya kai shi wannan in kana da kuɗi kowa zai abota da kai ai kowa yana son ku hadu saboda wani business zai hada ku wani zumunci zai hada ku wani alheri zai hada ku wani addini zai hada ku duk yace amma a shekara 90 yanzu baya iya irga mutum 10 abokanan shi da suka rage a shekara 90 da Allah ya kai shi yanzu mutum 10 bai iya ka san abin da zai tama da hankali yace a yau a duniya ba wani abu da yake jin dadin sa yace duniyar ma ta ishe shi kadiba fa irin wannan mai arziki mala don Allah mai hankali ya ji maganar nan ya ishe shi wa'azi ko bai isa ba ya isa wa'azi ga mai hankali Alhaji Aminu Alhassan dan tata Aminu Dogo daga jin muryar sama ita kansa muryar ta ishe ka wa'azi muryar rawa take ba ma a jin me yake faɗa ta ishe ka wa'azi shi yasa Allah ya ce wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq a wata ruwaya wa man nu'ammiruhu ma'ana nan kusu fil khalq ko nuna kisu bitashdid ko bitakhfif wanda duk muka rayar da shi inji Allah in dai Allah ya baka tsawon rai ko kana nan a rayi wallahi tallahi duk inda kake da karfi sai an durkusar da halittarka sai jinka ya ragu ganinka ya ragu in ma an baka da su in ma ba a dauke su ba ko ba haka bane
hakurin karfin hakurinka da kake tauna abu ka ji dadi ka ji gardi dandanan bakinka ma za a jage komai zaka ci yanzu ka ni ba tsohofo ne sai da magogin goro Allah ya rabu tsoho da cin goro ba hakuri sai ya goga garin zai diba wannan aci acin yake so ya ji kawai saboda ba hakurin ba zai iya taunawa ya ji gardin shi ba balle ka bashi raki in ko ka dafa nama ka kai sai dai ta ba jikoki ba za ta ci ba ba hakurin tana so in ta mamula sai dai ta zubo shi kamar karamin yaro yadda ka san ka ba yaro nama wanda bai bai ya ce zubo da shi haka za ta zubar da nama dan zakin kuma da wayenta da komi tsufa ya zo Allah ya janye karfin kai tunani ba riba a rayuwar duniya irin bin Allah yanzu aljamiin dogo da yake fadin wannan ai wa'azi ne kaga Allah ya taimake ka mallan kana da hali kana bin addini kana bin Allah ka yi nasara to yau in ka kasa mutum 190 wallahi haura giya suke ɗan duniya ne kashi 10 ne zaka samu Allah ya taimake su akan addini ko ba ka bane har magani suke wanda ya rike addini bai san me yake yi ba to shi yasa ƴan uwa wannan duniya ba wurin zama bane kar mu bari ta rude mu mu yi kokari mu ga me muka gabatar kafin lokacin mu yayi Allah ka datar da mu Allah ka ashkawa wan ayyukan mu thumma ma labisa sa'annan bai dade ba shino aimu bin mas'ud ko sa'annan bai dade ba an wajada nafsuhu masukan sai ya samu kansa wanda aka tuko ila al-indimam izuwa ga dunkulewa ila khusumil islami al-alidda izuwa ga masu rigima da musulunci mafi tsananin rigima sai ya samu kansa cikin masu husuma da addinin Allah an gani kuma al-alidda masu tsananin husuma in kana irga masu fada da addini da masu husuma da musulunci zaka sashi ciki ba a jima ba da addini sabo ya bayyana kwararren maka ko ina sun shiga da hasken musulunci shi sai ya ga ai wannan addinin sabo zai hana shi jin dadin sa zai shiga tsakanin shi da wasannin da yake zuwa yana yi sai ya kauda kai daga addini an gani dalili kenan ba a jima ba da wannan kuma sai ya shiga adawa da addinin yana fada da addinin ya zama cikin masu husuma da musulunci tsananin husuma madfu'an daf'an an gani kuma ya zama wanda aka danno dannowa kamar wanda aka tunkudo tunkudowa ila ishhadis sayfi izuwa ga zara takobi fi wajihi a cikin fuskar musulunci da kaga mutum ya zara takobi a fuskar abu ai yaki zai da shi ya zare wa musulunci takobi yana so sai ya kai musulunci kasa Allah ya tsare mu lakin na nu'aym ibn mas'udin fataha li nafsihi yawm ghazwati al-ahzab safatan jadidatan sai dai nu'aym dan mas'ud fataha li nafsihi yawm ghazwati al-ahzab an gani yawm ghazwati al-ahzab a ranan yakin al-ahzab kaga sura guda Allah ya ware a cikin al-qur'ani ya kira ta suratul ahzab dan yin bayani akan wancan yaki da annabin rahama yayi da kungiyoyin kafirai to wannan yaki shi ake magana ghazwatul ahzab wasu malamai suna kiran shi ghazwatul khandaq yakin gwalalu yakin kungiyoyi to a wannan yaki na ahzab nu'aym dan mas'ud fataha li nafsihi safhatan ya bude wa kansa sabon shafi an gani ya bude wa kansa yawa ya bude sabon shafi ga kansa fi tarihi da'watil islamiyya a cikin tarihin da'awa kira zuwa ga me musulunci a wannan yakin ya bude ma kansa sabon shafi cikin da'awar musulunci wa khatta fi hadhihi safhati qissatan kuma ya rubuta wata qissa shine wa khatta qissatan an gani ya rubuta wata qissa fi hadhihi safha a cikin wannan shafin da ya bude sabo wannan qissa min rawai qisasi makayidul huru tana daga cikin mafi kyawun qissoshi na dabarurukan yaki na dabarurukan yaki an gani ka san yaki dan dabara ne to ya bude a wannan shafin ya rubuta wata kissa wannan kissar mafi kyawun kissoshi wanda suke ba da labari na dabarurukan yaki dabaruruka na yaki kissatun ko ma yazalu yarwi har tarih kissa ce wanda tarihi ba zai gushe ba yana ruwaito ta bi kasirin min al-inbihar malan yace da yawa na daga ban mamaki na dumautuwa bi fusuli hal muhkama da nau'ikanta wanda suke cike da kyautatawa al muhkama anan al mutqana wanda aka kyautata an gani aka inganta
wal ijabi bi batliha da kuma mamaki da gwarzanta gwarzan ita kissa shine Nu'aym ibn Mas'ud da mamaki kuma da gwarzanta al-arib al-labib an gani al-arib wanda yake mi basira mi tsananin basira shine al-labib an gani al-arib mi tsananin basira mutabassir al-labib kuma mi hankali an gani fa atabiru ya ulil albab al-lub hankali nan ma'ana al-arimu mi basirar gaske al-labibu mi hankali to a kissar zaka yi mamaki na shi wannan gwarzan nata Nu'aym dan Mas'ud a wannan yake bude ma kansa sabon shafi dan gane da abin da ya shafi da awar musulunci mallan yace wala taqifa ala qissati Nu'aym ibn Mas'ud kuma domin ka samu tsayuwa akan kissar Nu'aym dan Mas'ud labudda laka min rujui ila al-wara'i qalila babu makawa gare ka daga komawa baya kadan fa qubayli ghazwatil ahzab bi qalilin mallan yace saboda gabanin yakin ahzab da kadan dab da za a yakin ahzab kenan kaga qubaylu tasgiri ne na me na qablu shine saboda dab da yakin ahzab shine fa qubaylu ghazwatil ahzab saboda dab da yakin ahzab bi qalilin da kadan habba ta'ifatu min yahudi bani nadir ta'ifa wata jama'a min yahudi bani nadir daga yahudawan bani nadir fi yathrib a cikin madina habbat suka taso an gani suka motso suka taso ba su kadai ba shine wadafika zu'ama'uhum zu'ama'uhum shuwagabannin su su yahudawan bani nadir din bayan sun taso sun motso shuwagabannin su dafika yuhazibuna al-ahzab suka fara hada kungiyoyi an gani suna tattara kungiyoyi لحرب الرسول عليه الصلاة والسلام دومين يا كرم أيكي سيراد أمين شي سنت بطة غريش والكداي على دينه دكما هلك رواغ الدين سا سنة سوس كاوك الشان الدين النبي محمد الدين الله دا الله يتورو من زن الله دشي تو سنة سوس كاوك الشان ونن الدين دا الله يأيكو من زودش فقدموا على قريش في مكة انغني سيهودا بني النادير النفا شواغ بنس كفار هذا انجيو ين دون يا كرم أيكي da gamawa da addinin da annabin rahama ya zo da shi sai suka gabato ga quraishawa cikin makka wa harraduhum ala qitalil muslimin suka zaburar da su suka zuga su akan yakarwa muslimai suka dinga shiga suna zuga quraishawa akan ayaki muslimi wa ahaduhum kuma suka yi musu alƙawari alal indimami ilaihim akan dunkulewa zuwa gare su akan za su hada ƙarfi da ƙarfe da su su dunkule inda wusulihim ila almadina ayayin iso wasu zuwa ina madina suka ga yawo quraishawa zamu hadu da ku mu dunkule mu zabi daya ayayin da kuka iso madina dama ka da manta yahudawan ban nadira suna ina madina yan sun zo makka ne suna zuga quraishawa don a hada ƙarfi ana hada kungiyoyi ta yanda za a yi wa annabi taron dangi a gama dashi dama haka kafirci yake ai da anya anya agama da kai sai a hado magayya to in kana tare da Allah ai gayyabban zaci in dai ka rike Allah wallahi duk gayyar da za a yi sai ta rushe wallahi ba a fada da gaskiya kuma mutun yace ma zai yana bata maka shi lokaci ne addinin nan da sunnar manzon Allah da gayya tana rusa da yanzu babu sunna da yanzu ba wani ahlus sunna wallahi da yanzu kuma an shafa addini ka lura da kyau kungiyoyin yahudu da makiya Allah ko wanda ya kai su hadin kai barayin dadin nan duk inda suke dabobi sun san kansu har mitin suke duk sun san kansu ina ga maka kamar dan wiwi ne in yazo gari bai jimawa siyasa ya samu abokanin shi za ka ganshi sai ba ingilas yana nan yana zagawa kan ka gane ko mishi ya gano su ina ga ma Allah sun san junan su to haka abin yake shi mugun mutum in yazo duk inda kake aikin Allah shi yake da wahala amma mugun mutum kana wasa a hada suke kuma shedan ya gama da su dama ko ba haka bane ya riga ya gama da su wani yaki zai da su hada suke suna yakar gaskiya suna fada da abin da addini ya ce amma wanda ya rike gaskiya sai yayi da gaske domin shedan shi yake kokari ya hana shi ya ga ya kai ga nasara me yasa kake ga ahlus sunna muna ta fama kan yakin shedan yana ciki inda mu yake yaki da zai bar ahlus sunna yadda ya kyale kungiyoyin nan na ƙarya suna hada kai duk da rarrabuwar su yafu ba su da wani tsari kwaya ɗaya a dunkule su hade billahi allazi la da shi dan zai bar ahlus sunna abinda za a kafa ba karabi bane ina ga maka to ba zai ban mu ba dan a cikin mu yake ko ba haka bane Allah ka datar da mu
to kun ga yan sun je sun zugo Qurayshawa ko ba haka ba kuma sun ce in sun iso Madina za su hade da su domin a yaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wadarabu lidhalika mau'idan ko kuma suka sanya alƙawari ga hakan la yukhlifunahu ba za su saba masa ba suka ajiye alƙawari ga hakan garan da za a yi Allahu akbar thumma tarakuhum ko sannan su banin da dai suka kyale Qurayshawa wan talaqu ila Gatfan kuma suka tafi zuwa ina zuwa Gatfan suka tafi zuwa kabilar Gatfan fi Najd a cikin ina Najd kar ku manta shinu Amr ibn Mas'ud dan kasar ina ne Najd Al-Gatfani kabilar sace yayin sun gama da Qurayshawa banin Nadir sun tafi gurin kabilar sa Gatfan kuma kar ku manta ina yake zuwa Hutu nan yake zuwa gurin Yahudawan Madina nan yake zuwa gurin Yahudawan duk lokacin da yake so ya lalubu irin wannan wasanni da kuzabiya mai waka ko can Madina yake tafiya ko zai je Hutu da jin dadin sa wurin sa yake zuwa don haka yan sun gama da Qurayshawa sun taho zuwa Gatfan a Najd fa asaruhum su ma sai suka zuga su an gani suka motsar da kabilar Gatfan diddal islami wa nabihi sallallahu alaihi wasallama akan annabi akan musulunci da annabin musulunci tsira da aminci sun tabbata gare shi wada'uhum ilasti isalid dinil jadid kuma suka kira su zuwa ga tumbike sabon addini suka ce wannan sabon addinin ku zo mu hadu mu tuge shi mu tumbike shi a bayan kasa min juzurihi daga tushen shi ko ba haka bane yanzu ka kama ciyawa ka jijjiga ta da ka tuge ta ai ta mutu amma an kai kadan sassabeta za ta tufu suka ce ku zo mu tuge shi daga asali mu tuge shi daga tushen sa mu tuge addini wa asarru ilaihim kuma suka yi sirri da su an gani suka sirranta magana zuwa gare su bima tamma bainahum wa bain quraishin da irin abin da ya kammala tsakanin su da tsakanin Qurayshawa dama ai sun je sun yi meeting da Qurayshawa sun zuga su an ajiye lokaci an gama komi to da suka zo gurin Qatfan a Najd su ma suka motsar da su suka zuga su akan annabin musulunci da addinin suka kira su akan azo a tumbike sabon addini daga tushen sa sai suka yi sirri da su ga abin da suka yi ittifaki tsakanin su dawa da Qurayshawa duk inda babu sirri ba a cin nasara shasa idan aka wayi gari mutane masu yawan surutu to in za ku yi sirri kar ku sa su ciki ba inda za ku ji ko shugaba ne sai ya lura da su ayi ai annabi yana sirri me yasa ake kira Huzaifatu ibn al-Yaman sahibu sirri rasulillah ai sirri yake yi da shi duk abin in yazo ka san wani abin ko kana so ka boye sai ka gaya ma wani sai ka ce wani kaji fa amma wannan abin sirri to wani kana gaya mai BBC maganar ko ina sai ka ji ta shi zai je ya fitar da magana wannan ba daidai bane yanzu musulmi ba mu da sirri wasu gurare to ya kamata kuma ya zama musulmi yana da me yana da sirri dan in ba sirri ba za ku yanzu kun ga sun gama plan din su sun je sun zuga Qurayshawa sun zo Najd sun samu kabilar Gatfan sun yi sirri da su sun gaya musu abin da suka yi ittifaki da Qurayshawa wa ahaduhum ala ma ahaduha alaihi suka yi alƙawari da su akan irin abin da suka yi alƙawari da Qurayshawa a kansa su ma Gatfan suka yi alƙawari da su kamar yadda irin alƙawarin da suka yi dawa Qurayshawa wa adhanuhum kuma suka sanar da kabilar Gatfan bil maw'idil muttafaqi alayhi ko da alƙawarin da aka yi ittifaki a kansa abin da za a yi to yanzu mu jira mu gani yanzu suna hada kungiyoyin ne sun je nan sun gama da Qurayshawa sun tafi Najd sun gama da Gatfan dama taken shi shi mutum ne wanda ya san yaki dan yaudara ne an gani yaki dan zuwan bane to za mu ga a darasi na gaba yaya abin zai kare Allah ka datar da mu Allah ka amsa mana kyawawan ayyukan mu ka yi mana taimako da taimakonka ka agaza mana da agazawarka ka biya mana kuma dukkan bukatocin mu na alkhairi ka yaye mana damuwoyin mu ya Allah ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya zaɓuɓɓukan nan da ke tunkaro mu ya Allah muna roƙonka ka sa a yi su lafiya a ƙare su lafiya Allah ka sa a yi zaɓuɓɓukan nan lafiya a ƙare su lafiya Allah mu duk wanda yake nufin mu da sharri ko wani makirci ko addinin mu ko sunnar manzon mu in yana da rabon shari'a Allah ka shiryar da shi in ba rabon shari'a gare shi Allah kar ka cika masa burin sa Allah kar ka cika masa burin sa Allah ka yaye mana damuwoyin mu ka shiryar da zuri'ar mu tare da mu gaba ɗaya akan addinin ka da sunnar manzon ka
wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah muna roƙonka ƙara mana aminci da zaman lafiya ka zaba mana shugabanni na ƙwarai ka yaye mana damuwar mu domin tsarkakan sunayenka masu taimakawa musulunci Allah ka taimake su masu kokarin su ga bayan addinin nan Allah ga haga su ba su karfinka ba Allah ka yaye mana damuwar mu ka sa mu ga wucewa wannan sanyi lafiya ka kare mu daga sharrukan dake cikin sa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين واجعل بلدنا نيجيريا امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتعنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.